Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau insha Allah zamu nuna yadda ake hada Vaseline, wato yadda zaka hada Vaseline da kanka a gida ba tare da matsala. Abubuwan da ake bukata wajen hada Vaseline sun hada da kendir, lakar mai, ruwan mai, madarar turare da kuma mazubi, wato robar da za a zuba bayan an gama hadawa. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Wannan ita ce lakar mai kamar yadda kuke gani, sannan wannan shine ruwan mai, sannan wannan shine kendir, sai kuma madarar turare. Saboda haka zaka zuba wato kendir ɗinka a cikin tukunya. Zaka samu tukunya mai tsafta, sai ka amfani da risho ko gas ko kuma wato gawayi. Saboda haka in ka saka kendir ɗinka a ciki zai narke, sai ka jira har lokacin da kendir ɗin zai narke. Kamar yadda ake gani, wato kendir ɗin ga su guda biyu na saka, duba da yanayin tsayin su. Sannan kuma lakar mai ita kuma na amfani da kilo 1 ne, sannan sai ruwan mai da na amfani da kwata na jarkar faro kenan, sai kuma turare da na yi amfani shi kuma cikin yar karamar kwalba. Su ne abubuwan da na amfani da su. To kamar yadda ake gani, ga shi kendir ɗin ya narke. Abu na gaba, abin da za mu sa shi ne za mu saka wato lakar mai ko kuma tuwon mai. Saboda haka shine za a gan shi fari kamar yanayin man shafawa yake, amma baya shi da ƙamshi. In ka gan shi ma sai ka zaci mai ne. To saboda haka wannan ita ce lakar mai, gashi ina zuba ta. Shi ma za mu jira sai ya narke, sannan kuma sai mu ga abin da za mu ƙara sakawa nan gaba. Sannan ga masu bibiyan YouTube channel ɗinmu, wato idan sabon shigowa ne kai cikin wannan channel, daga ƙasan bidiyon zaka ga wurin da aka rubuta subscribes da jan rubutu. Saboda haka sai ka danna mana, sai ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Shine duk lokacin da muka saka sabon bidiyo YouTube za ta sanar da kai. To kamar yadda ake gani, gashi lakar mai ko kuma tuwon mai da muka saka a ciki, shi ma gashi ya narke. Sai kuma ruwan mai da za mu zo mu zuba. Kamar yadda ne maganan, dama mun saka kwata ne na robar da ake gani, shi dama kamar ruwa yake. Saboda haka sai madarar turare gashi na zuba ta. Wannan shine man mu. Sannan zaka ɗauko robobinka wanda zaka zuba, wato zaka ɗora akan faranti kamar yadda ake gani. Idan kana so ya saurin daskarewa, sai ka zuba ruwa a cikin wato farantin, sai ka ɗaɗɗora robobin a kai. Shine zai taimaka wajen man da saurin daskarewa. Kamar yadda ake gani, gashi muna zubawa. Saboda haka zaka zuzzuba, sannan sai ka ajiye shi a gefe har lokacin da zai daskare, sannan sai ka rufe shi da murfinsa. Wannan shine man shafawa, wato Vaseline. Kada ku manta ku danna mana liking, sannan ku danna kararrawa, zaɓi all, sannan ku yi mana share zuwa groups ɗinku ta yadda kowa zai amfana. Haka za ka yi ta ɗuɗɗura shi, in ya daskare sannan sai ka rufe shi. Saboda haka wannan shine Vaseline. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Mun gode, sai mun haɗa wani sabon bidiyon.